AfricaRice. Third AfricaRice Congress. Expectations of Dr. Danbaba Nehemiah, agricultural researcher at National Cereals Research Institute, Nigeria. Ina so in gabatar da kaina musamman ga yan uwa wayanda suke jin Hausa. Ina so in ga musu cewa ma'aikata na masu hikiman shinkafa suna gayatan jama'a zuwa taron da za a yi a Cameroon watan October. Ana gayatan manomi ne da masu fasahan shinkafa, masu sayar da shinkafa, masu sana'an shinkafa, domin yanzu lokaci ne aka kawo gare mu da zamu hadu duka mu zauna mu tattauna mu san me da me yake damuwan kowa a sashin da yake amfani da shi. Mu masu binciken shinkafa, manomin shinkafa, masu sayar da shinkafa, masu gumin shinkafa, duk wannan ana so mu taro ne wuri daya mu tattauna mu san wani matsala ke dame mu, mu san kuma wani irin hanyoyi zamu bi mu samu mu yi nasara wannan sana'a. A wannan taron gaskiya gwamnati za su zo, jama'a da za su zo su yi shirye mu, yan majalisa suna nan tare da mu, manomi dole ya zo, dan kasuwa yana nan tare ya zo. In mun zo mu hadu duka zamu tattauna mu san cewa yanzu fa shirin da ake ba na mutum daya bane, shiri ne wanda zamu yi kowa da ni da kai da wannan mu taro mu san me yake matsalan da yake dame mu, kuma mu san wani shawara za a bi a maganta wannan, domin noman shinkafa yanzu ya zama sana'a ce, ba noma bace don abin shi kawai. Don wannan ne aka ce wannan ma'aikata AfricaRice suka hadu da gwamnatin Canada suka kawo babban ayuka a Nigeria, inda suke tallafawa manoma yadda za a yi noma shinkafa, yadda za a yi girbin shinkafa, yadda za a sarrafa shinkafa ta zama kamar irin ta gwamnati, ya zama kamar yadda wanke ake kawo din kasashen waje. Don wannan tallafin abinda suke kawo, suna kawo mana injuna na gyara shinkafa, injuna na girbin shinkafa, injuna na nikan shinkafa, da kuma wanda ake sa cikin buhuna, duk wayannan injunan tare za a kawo mana. In an kawo mana kuma dole abu ne wanda zamu mata da yara da manya za su samu su ci amfanin sa. Don haka ne ake gayatan kowa wanda yake da hannu a cikin wannan aikin shinkafa a taro October mai zuwa a Cameroon, inda za a yi wannan taron mu hadu duka mu gani me za mu samu don wannan mu samu mu ci moriyar abin da yake faruwa a cikin Africa, a cikin duniya duka. For more information on the Congress, visit www.africarice.org/aorc2013.